keke gudun wakata ba kamar kuna doka ƙungiyar da ba zan ba bari su ringa yin cuta keke gudun a yanzu na zo kan ku na doko sauti gare ko ga ɗan baitin ku gare ko na doko fatan bira ba wani shakku gurbi ne wanda ma irinsa ku gane keke gurin shirin ku na zuwa ne a baitin ku ba batun tango ne dukkan lamarin raguna shi ne yayyo ne kowa ya buga ya bar kowa ne wane baiwa da rarar bidi kuna kuma gode ni'imar da ya lahushi yayyo gwarzo ne dukkan me za a yi da ku ba zai kuma waɗe bango ai mazinginar mu wane wane tabaraka Allah ya kare duka bayani dukan shirkin ko ubangiji ya kwakare makiya gare ku rabbuna ya kore kun dau dan bana ai shirin hadin kai dai ne keke gurin shirin ku yanzu na zo ne waka ta gare ku na bugo tango ne ni awwal da tambarin ku wane wane to keke gurin a yanzu na dau dan ba waka gare ku na yi bare da ba keke gurin a yanzu na dau dan ba waka gare ku na yi bare da ba sarki wallazi tabari na sanya ni magagin fili da boye rabbi ka dube ni ka kara tsare ni da sharrukan yan zamani tabaraka Allah ka kara sanya mini shauki kun mantar da jirin wayanda ba su da alkairi idan na zo tambarin ka bara mini shauki keke gurin a yanzu na dau dan ba waka gare ku na yi bare da ba dubu na salati da dawa bagun fati ma'aikin Allah rasul manzo mai tsarki alai da zaɓai baban wuce da kolanti a baitocin ƙungiyar gadin sanyo nashi a baitin nan ni da ne wa manzo mai tsarki tabaraka Allah ka sanya biyar motsa ne keke gurin a yanzu na dau dan ba waka gare ku na yi ba da ba ƙungiyar keke gurin garin mu tana harka ƙungiya ce mun san ta ai da deka dan kai ma matasan mu na dan sau suna ta yawan harka sannan fa akwai ai dukan haɗin kai mun duba ƙungiya ce wacce ba ta san dukkan husuma keke gurin a yanzu na dau dan ba waka gare ku na yi ba da ba na san taragun su ba ala za mu harka suna da dukkanin jiga-jigai ko wace kofa idan ka so ka shigo ciki za su karbe ka domin ƙungiyar haɗin kai take ta bukata matasan wariya cikin ta akwai nima domin tana ta bukatar matasa su yi ta domin warware damuwar cikin dukkanin harka keke gurin a yanzu na dau dan ba waka gare ku na yi ba da ba komai suna ta yin sa ne bisa tsari ma akwai kwamiti nasu wanda su da karfinsa komai nasu cikin fasari da fahimta ba sa tayar ai da hankalin kuma al'umma komai da ai suna ta bin sa da tsari ma keke gurum da tsakuwan na san barka kun zamto kugiya waye za ya ka zai ma keke gurum a yanzu na dau dan ba waka gare ku na yi ba da ba shugabancin cikin ta yanzu zan lissafa wa'anda suka yi gwagwarmaya daga cikin ta sun zamto jiga-jigan cikin ta fa ba shakka dukkan abin da za a yi ba sa shakka ƙungiyar tana hannun su ne ku fahimcin ma keke gurin a yanzu na dau dan ba waka gare ku na yi ba da ba uban ƙungiya a yanzu dole na gaishe ka awwalo amini tambari na doka gwarzo haziki uban tafiyar nan ma ba ayyo ba za a yi ba kuma sai na bita a baitin gare
gurin a yanzu na dau dan ba waka gare ku na yi ba da ba. Aliyu na ce Yusuf Baiz ne kun duba, Baiz na ciyaman mataimaki gunsa ciyaman, ka zamto allon karfe jona barka, domin kai ka zama kugiyawa zai jaka. A barka ta Allah ce duk shirin na hannunku, kun dole mu ce kungiyar mu ta zamto kwano. Keke gurin a yanzu na dau dan ba waka gare ku na yi ba da ba. Mubarak Muhammad na ce fa akawunta, ka zama ajiyin mu babbar kuma harka, yarda ila wuya aza kuma mun baka, kowa ya buga da kai kwakwai zai barka. Allah ne nan ya baka ba dai wani ɗaba, ka fi su kwarewa cikin ajiyar harka. Keke gurin a yanzu na dau dan ba waka gare ku na yi ba da ba. Musa Umar sakatare na gaishe ka, dukkanin tsare-tsare hidaninka, komai za a yi da kai ake saninka. Wallahi lazimu sai da ku tafiyar nan ma, sakataren mu na arziki kamar kama yiwo ba, ka zammo bango gare mu kana harka. Keke gurin a yanzu na dau dan ba waka gare ku na yi ba da ba. Hamis Salihu na karanto sunanka, biyar mu cikin dukkanin wannan harka, ka zamto majinginar mu wane zai kauka. Allah ne ya ba ku duk mukamai mun furta, kowa sai ya bi ku in yana so a yi harka, domin ku ne kungiyar mu ba ma yin shakka. Keke gurin a yanzu na dau dan ba waka gare ku na yi ba da ba. Diskulin Alhaji ne yau zani na sanyo ka, in ka zamto diskulin kowa da mugamansa, kai ne mai rawatar da duka zancen al'umma, kowa in zai yi bazantika sai ya nema, domin ka zamto ka diskulin me yin gyara. Bayan magana kara tsaye sai da hannunka, dukkanin hurumin da za a yi kai hannunka. Keke gurin a yanzu na dau dan ba waka gare ku na yi ba da ba. Kungiyar keke gurin a yanzu ni na gaishe ta, ta bakin kasuwar mu babbar kuma harka, in ka zo birnin Kano akwai ta wadatar ka, dawakin kudu tsakowar garin manzana Allah, masoya rasuli ne fa sun san kuma harka, komai da su yi